Sunana Aminu Umar, chairman na APC na karamar hukumar Katago. Wanda ya tara mu a nan shine an ba wa kudin aikin zaɓe a kowace karamar hukuma a jihar Bauchi. Mu da muke karamar hukumar Katago mun rasa yanda kudin aikin zaɓe na karamar hukumar Katago yake har yau gashi yau ranar Litinin da yamma wajen karfe 5 zuwa 6 har yanzu ba mu san yadda kudin agents namu da kudin aikin zaɓen mu yake. Saboda haka garin da yake da ministoci guda biyu, Malam Adamu minista na education, Hajiya Maryam Yalwaji Katago, muna da irin su Talban Katago, muna da irin su Zannan Katago, muna da irin su Kaftin Bala Jibrin, su irin Abdulhilimi Muktar, irin su Kaula Aliyu, irin su Ibrahim Adamu, manya-manyan mutane dai suna na aka tako lokacin gama. Amma kowace karamar hukuma ya samu kudin da ta samu agents ɗinta. Saboda ga duk wanda suke nan agents ne sun zo mana nan sakatariyar karamar hukumar Katago suna binciken yadda kudin su yake. So saboda haka agents muna baku hakuri daga nan zuwa gobe in Allah da za yi binciken yadda kudin ku suke, kuma in Allah da za a baku kudin ku. Ba za mu yadda ba sai an ba mu. A wannan labari muke jawo hankalinmu don Allah da wada mu hakuri mu mai da hankali nesa, saboda wannan al'amura da suke faruwa mun san kullalliya ake mana, nema ake a ga laifinmu, nema ake a ga kasawarmu, kuma in Allah da ba za a ga kasawarmu ba akan wannan tafiyar da shugabanci na karamar hukumar Katago na APC da muke yi. Saboda haka Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara sauran zaɓuɓɓukan da suke tafe, Allah ya mana jagora. A samu ita ɗaya magana. A cikin agents da muke da shi, za mu gayyaci mutum ɗaya daga cikinsu ya yi bayanin abin da ake ciki akan abin da na faɗa. Saboda su